Sannu malam. Matsa miki in baki mota ki ko? Ba mota ta bace, na dauka motar ka ne. No, ba mota ta bace. Ni mota ta abokina ya fita da ita ya dan je wani wuri ne haka ya dawo. Shi nake jira ma yanzu. Idan ba za ki damu ba, ki jira in yau sai in dauke ki. A'a, ka bari kawai sauri nake yi. Zan fita in je in samu a daidaita sai in kamar na taba ganin fuskar nan taki ko? A ina kenan? Kamar last month a Dubai mun je wani biki ko? A'a, ba ni bace, ni ya kaci na Najeriya ban taɓa fita ba. Ai lasakiya. Kai ina kake? Ni a nan Kundila nake. Kefa? Hotoro. Gaskiya ne. To yanzu idan ina so mu ƙara haɗuwa ya na za mu haɗu kenan. Abu mai sauƙi ka zo inda nake mana. A ina kenan? Gidanmu mana. Ba da Allah. Ki girman nan naki a ce in za mu haɗu da ke sai mun je gida? To ina kake so ma? Ki bari kawai duk sanda zan zo sai in faɗa miki inda ya kamata mu haɗu. Yanzu kawai ki sa miki nan ba. Har yanzu baka gama gudun naka ba ne? Ke ce? Sai da wayan ne? Har yanzu baka gama gudun ba ne? Dan Allah ki taimake ni kin min rai. Na alƙawarin da kai ba zan sake yin hali irin wannan ba. Ka ci sa'a. Yau ina cikin rahani, amma wallahi da na mai da kai bakin jaki. Na gode. Ka koma inda muka haɗu, can bakin supermarket, a can zan karɓi wayata. Ina can ina jiran ka. Idan dai har ka bari na riga ka zuwa wurin nan baka ƙaraso ba, Lagos zan tura ka, a can zan karɓi wayata. Ya kai ka bari na riga ka zo. Wallahi Hajiya ne rusulu ne hanyar tambu. Shine ya rike ni. To Hajiya, amma dai dan Allah kin yafe min kenan ko? Kada kuna ce maka. To kin yafe? Shikenan na yafe maka. Bari ka kiyaye. Nagode.